alkhairi ba ne. Tsabanin haka to sharri ne. Mun ga ya kamata mu tantance duk mai aikata alkhairi. Hello, Habiba, me yasa nan banki baya shiga? Eh wallahi sai yanzu na tashi daga bacci shi yasa. Wallahi ina cikin tashin hankali, baki ga text ina jiya bane? Ki kwantar da hankalinki. Tunda dai an samu ya rufa miki asiri. Mun samu mu tsallake jiya da baya. Zadi ya tsallake dan har yanzu yana magana zamu koma station anjin. Haba. Ngiye ki dai mallam Abi haƙi. To kake da wajen wani sabon malami za mu canza. Daman na samu labarin wani sabon malami a ɗan bayan. Yanzu ki tura kuɗin sai in tafi. An ce ya iya aiki sosai. Haka ne, domin muna buƙatar taimako cikin gaggawa. Insha Allah ina kashe waya ɗaya za ki ga alat. Ke dai ki kwantar da hankalinki sai an jima. Mallakar miji take muradi. Mallakar miji. Ki duba gidaje. Banda wannan gidajen Hadiza, mijinki yana da tarin dukiya. Bayan haka, kake manta irin gidajen da yake da su a waje. Ga motoci, ga gidajen mai. Hadiza, ga motocin da yake hawa. Ke ƙarshe ma in ce miki ga wanda yake ba ma mutane motoci. Haba Hadiza, me kike nema? Ni na tabbata Alhaji ba shi da matsala. Wallahi idan kika ga an samu matsala ba daga kowa bane daga ke ne Hadiza. Hadiza, Alhaji Hamza, kin riga kin san yana son ki. Kuma ke karan kanki ne, yana da kuɗi. Ga kuɗaɗen da ya ajiye a cikin gida, ga wanda suke banki. Ke ga wanda ma ba mu san inda suke ba. Hadiza, karan kanki ne kin san Alhaji yana da abin da ya kamata ki so shi. Dan haka nake mai baki shawara ki kwantar da hankalinki. Dan na tabbata duk a cikin mazajen da kika aura, wallahi ba wanda ya kama kafan Alhaji. Me kike nema a duniya? Ni dai kawai ya ce min yaran su biyar. Mata uku, maza biyu. Haka ne, tabbas. Amma mazan ba su girma ba sosai, kuma gaskiya ya faɗa shi. Ki ce in kwantar da hankalina a kansa. Lallai dole in zage dantse. To, ni dai ina mai baki shawara. Ina kuma mai gargaɗinki. Dan ke kin riga kin san soja ne. Bai san wargi ba, kuma bai san tsoro ba. To shikenan malam. Yanda ka faɗa hakan za a yi. Zan ma ba da kuɗin yanzu nan a fara aikin. To amma ina so a rufe mashi baki ne da ido ga baki ɗaya na dindindin har abada. Gaskiya ne. Baki san gurin wanda kika zo ba. Da Allah ya sa kin san gurin wanda kika zo da ba za ki kwarkwanto ba. Amma in na game maki aiki, za ki san gurin kowa yake ka zo kuma waye yi maki aiki. Kuma zan rufe bakinsa da dukkanin ma'aikatansa. Kin ji gaskiyar magana? To shi kuma malamin nan da aka rufe shi a station fa ya maganan shi? Ki bar shi. Shi ya fidda kanshi. Kin taki babbar sa'a. Gaskiya ne, kin taki sa'a. Thank you.
ta zama gidana aure marja ga san duniya a halin marja yau wannan gobe kuma ta canja wani Ahmad wallahi na manta lafiya kuwa okay wato ce irin magana ce da ba za a iya yin ta a waya ba dole sai ka ganni okay ba damuwa amma gaskiya na I'm busy idan na gama zan kira ka insha Allah eh okay ta bye bye maza mutanen gaskiya madan ta bakin ya gama kuciya ai yanzu na san makawo ya ta kashin sa dole ne mun bala ko ta halinka to amma me yasa kika ce ba kya so ku hadu yanzu ko har yanzu zan ajin kike haba Hajjaju ai dole aja kare ya tunanin ana zaman jiran sa ne kin gaskiya Mare dai bari nayi 7 number. Mare dai ki 7. Murje kula ne kan hanya ce. Murje macijiyar ne ke sara ce. A gano soyayya ne karfi na kusanta da ni ya ki kawo su Amin alaikum salam barkanku san da zuwa abban su dika yawa amma barin abban ka abinci Hello? Eh, wallahi. To kira ina yanzu. Ga nan zuwa. Hakuri zai tasiri amana ita ce sirri in har da akwai buri ibada ita ce jari ita soyayyar aure gaskiya ita ce tsari aure ne suka bata ku kisa menene ni dai a matsayin na annabi ne san da ni na san ka san wannan wani abu ake mu mijinki yana nuna zuwa wajen mutanen nan anan baya baya na amma ni fa mana kawo miki ba kawai na kada ni ne saboda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kika ce miji na gaskiya yanzu ne yadda na magana da mutane ke fada ana miji ba kun goyo bane yanzu duk irin kyautata wanda nake masa nake tarayyarsa ba na san inga kuɗi ya taba shi shine zai je ashe idan sa yana kan wata to wallahi tallahi zan kashe ta ko sun kai dubu zan kashe su sai dai akai ni kuɗi wallahi dan bazan taba in hada miji na da wata ba billahi bari kista Rabi ni Saratu dake kallon na da abu uku ne amfani na mallakin mijina Abu na farko da yin kuran zai kama kishi muka da ku da shi kare jini biri jini Abu na biyu na shiga bokaye na bazama Abu na uku shine kuma ladabi da biyayya shawara nake ba ki Rabi in zaki dauka bismillah in ko abin da dake gani Saratu Na gode matuƙa da wannan shawarar da kika bani. Amma ki sani, ni Rabi bazan taba in shiga bokaye ba. Bazan taba in shiga bokaye ba domin mijina bai fi ƙarfi na ba. Kawai shawarar ki da na dauka shine na zaɓi hanyar dokuwa. Za mu doku da ni da shi a cikin gidan nan. Za mu tabbas kamar yadda kika ce buri jini, kare jini da ni da shi, ko ni ko shi.
ina tabbatar miki wallahi tallahi wallahi tallahi in dai ina numfashi mijina ban isa ya kalli wata mace ba to amma ba da kuma masana ki dai ba a hankali babu ruwanki malama babu ruwanki ina ko nan gidana ne ki bar ni mu kashe juna ni da mijina wallahi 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 in dai ina numfashi mijina ban isa ya karo wata a cikin gidan nan ba Duk mai aikata alkhairi shine zai girbe alkhairi hakuri zai tasiri Masu cewa namiji ba dan goyo bane basu san cikakken halin sa da muguntar sa bane da sun sani da ba za su tsaya a nan ba gwanda kai nisa da shi bari har ka goya shi namiji kamar maciji ne saukin ka da su da ka da zaran ka gan su kawai ka kashe su ka huta babu wani sauran tsoro wallahi tana har kai tunanin ma za su yi maka wani abu Ni ba ku kinga ko rai lamarin nan ko ba karamin mamaki yake bane gaskiya ba kike ce wa zan ki takura kanki ki yi ta bin mijinki da mutunta da hayaniya ba fa shi zai sa canje gudanar shi ba domin shi namiji ba abin shi da wuta ka gare ki bi shi cikin lumana batun ki ce wai ba zai miki karin kishiya ba bai fata so ba fa gare ki bi shi cikin lumana ni kin gani tunda na dau shawarwarin malama da take ba mu ni wallahi ni na samu zaman lafiya da mijina ni kan alhamdulillah kin huta maki sani ni ba kishiya ne kwata kwata bana so to ko maganar ta na tsane ta ni ba kishiya ko ba ni aka ma ba naji an ce an wa a wata to tabbas na kan taya ta kishi ballanta na a gidana da fi kenan Dole ne fa ki so zama da kishiya, dole ne ki so kishiya. In ba dai zaki ba irin halayen nan na mata masu damba da mazajansu ba. Wannan kuma ni a tunani na a gani na babban asara ce. Bala'in kuma yace ba zai hakura da wannan maganar kishiya ba sai yayi min shi dole a gidan nan. To wallahi tallahi zan saka shi cikin musiba, cikin bala'i. Babu irin kalan fitinar da ba zai gani a cikin gidan nan ba. Dan sai na masa abin da wata amace a duniya ba ta taba aikatawa wani dana miji ba ya mutun zai zauna da mata ɗaya kamar wani ba musulmi ba yau za a yi ta kare kawai ina shiga gida zan gaya mata kawai ni aure zan yi ha ga su Usman nan na riga su yin aure amma duk matan su bibiyu kai Lafiya ki lafa? Ko mutuwa aka yi? Ke, gaya mun duk wani ungon da ya taɓa kiki gaya mun mai shirin ɗaukan mataki. Ba mutuwa aka yi ko babu wani da ya taɓa ni face ka. Ashe dama duk irin kyautata maka da nake yi, duk irin soyayya da nake nuna maka a gidan nan ashe burinka ka kashe ni. Ban gane in kashe ki ba. Ta yaya zan kashe ki? Ta wace hanya? Ta hanyar yi min kishiya
domin ina tabbatar maka duk ranar da aka kawo min kishi a cikin gidan nan a ranar za a fidda gawata. Ashe da matin amana ta kake yi, wai har zuwa wani unguwa kake yi cancaranci wajen wata yarinya wai Halima? Haba. Mutane ƴan gulma ba za su yi nasara a kaina. To in dai wannan Halima kike magana ƴar kasuwa ce, abin da ya haɗa ni da ita shi ne magana kayan ɗaki da za ta siyo miki. Mun yi shiri za ta tafi Kano ta kawo miki. In kuma kin musa, muna iya zuwa ma ki faɗa mata kalan da kike so. Awo, Allah! Na gida rantsuwa mu ga ce Allah. In dai wannan ne, to ƴan gulman da suke neman su haɗa ni da ke ba za su haɗa mu ba. Baka rantsuwa ba, don Allah na gida na ka yi haƙuri. Ka san rayuwa akwai rashin fahimta kuma zuciya ba ta da ƙashi. Amma Rabi, akwai wani abu da ni zan iya ɓoye maki a duniya ta ta ya Rasulullahi saboda Allah saboda Annabi? Wannan uwaɗan mara da kika ciya ba za ki firgita ni ba. Na gode. Bari shiga in kawo maka abinci, daga nan zan samu ruwan wanka. To da dai ya fi. A'a, wai ni yaushe zan samu ƙarfin zuciya da jarumta irin ta maza ne? Gaskiya ni fa aure zan ƙara, ko da a cikin sirri ne kawai. In kama mata gida a can wata anguwa, in yi so daga baya ko da ta ji, oho dai na yi aure na. Ko na faɗa miki damuwata ba za ki yi magance ni ita ba. Amma idan lokaci ya zan sanar da ke. Maganar abinci da cika mun yunwa ce ban ji kawai. Kin ji ko? To Abban Sadiq na ji. Amma don Allah, idan har na ma wani abu ne da ban sani ba, ta yafe mu Abban Sadiq. Hello? Hello, hello? Eh, ai na zo ina ta kira ba ɗaya ba. Ga nan zuwa jiran da Allah, jiran. Eh. Abba Sari. Kar miji ma'aurata mai adalci, mu guje ma dukkan shashanci, mu haƙurci ma wadaci, a tsakani mai sasanci. Lallai sai mu haɗe kanmu na gefe karya jikokanmu, in mun ɓata a tsakaninmu, mu gyara a tsakaninmu. Aure mu kai ibada, mu kyautata wa junanmu. Sani, akwai abin da nake so ka sani, don na san ai za ka iya. Sani, alamun shirin da kai ya nuna tabbas ka san wani abu akan mai gidanka. Kada ka manta, shi mijina ne. Ni ne ya dace in san matsalar shi da duk wata damuwar shi. Don Allah sani ka gaya mu. Hajiya, da gaske ne akwai abin da ke faruwa. Amma maganar gaskiya ni ba kawai ba fa na so ne fa kawai sai magana ta fito fa a zo. Ko ga gane fa ni fa na gaya miki fa ni kawai matsala ta ce.
na maka alƙawari wallahi bazan taba ga ya mai ba kai kaddara ma yaji zan yi duk yadda zan yi ba zai taba tunanin kai ne ma ka zo kai min wannan maganan ba ajiya damuwar shi kina ji wata wuce na saba da wata yarinya take yawan zuwa gurin shi kuma yana san suna yawan yin waya amma ni maganar gaskiya ni ban san wani abu a tsakaninsa ba kina ji dan Allah dan annaba kar ya sani na ga ya miki kinji ni babu ruwa na ba zai ji ba nagode sani Aisha baki san namiji ba ji ba wai ki yarda da namiji kuma kun yi alƙawari ba zai fara aure ba kun yi mata auje Aisha kina yanzu cikin maza goma dubiyar asabi kuma su san Allah da kaskiki wanda ba sa yin mata auje kuma suna da aure kin ganke nan mallakar miji ba wai ki shirya kawai a yi ba Lami ni fa na faɗa miki ba na san irin waɗannan abubuwa domin miji na ba irin waɗannan mazajen da ke tunani bane yana sona kuma ni ma ina san shi sannan ya yarda da ni kamar yadda ni ma na yarda da shi Malam Balarawa kai soko ne a soka yi dai kai da na dauka mu je kai mun abin kike a gidana kawai ka kwashi miki ne mu kun ka saka tun daga a dakata kai malam Balarawa mu kai plan da kai kai na ga fahimci ai zurba ne kawai kake so kai kai kana so ka gyara ƙwaryanka ni kuma ka bata mun ƙwarya na abadan a idan ka dan ƙwaryanka ta lalace idan tun menene na kai a malam Bala babu wannan magana ba wode kai ba a tsara abu mai kyau ne da kai dai yanzu mu sake wani plan da to wani plan bayan ka bata mana ai na san kanka na ji a sake wani plan yanzu dai abin da zamu zo mu ji hello habiba kika ce yanzu an gama komai kina dai nufin the chapter is closed to alhamdulillah mun gode wa Allah kina ji ga uga ya dawo dan Allah ki bani minti 6 zan kira ki anjima yawa na gode na gode mallakar miji take muradi mallakar miji mallakar miji wanda ta dauka ciki da kai mallakar miji mallakar miji mallakar miji suke muradi mallakar miji sun da dawo ya karin hakuri ka samu jina izan shi kuwa dai jikin shi dai da gafa haba ni haji magana nake kai hakuri mana a gida tun daze fita yace min zai je jiya izan wani yaron abokin shi ina da dare amma yace min yana dawowa zamu koma police station wato ban so in yi maganar nan bane har sai da shawo kan matsalar nan jiwo sai ne kai ba da sunana zan tafi US course akan antikin nafi subhanallahi wannan aini aka cuta complete treatment zaka je course partners hayo shi muka yi auren yaushe na ga mura amarci na wata uku gaskiya ne amma ni makan kana ba haka na so ba amma ce mun suka yi inje in fara shiri daga yau zuwa gobe jibi za mu wuce Abuja kuma za mu tafi course din ne har tsawon wata uku ba kore na san yadda za a yi ba da ɗin zan tafi kuma zan yi duk yadda zan yi
in nemi yadda za a yi a tabbatar da cewa an canza sunana da wani. Allah ba shi sai in dawo mai zaman muku mu ci amarcin mutane. To shi kenan oga, yanzu mu yi abin yi. To maganin zuwa station wajen wancan faya ake ciki. Ke, da Allah matar da magana wannan polisawa. Sun ga dama su kai shi prison ko su kai shi court. Ke, ban tama dai da wannan magana, ba na son jin wannan magana ba shi ne ke gabana ba kin ji. Wannan yadda zan yi nan kawai shi ne a gabana. Azzaluma, muguwa, macuciya kawai, ka ganta kamar mutumiyar kirki. To me zan yi ma da this blood for? Allah na gode maka. Gaskiya sabon malamin nan ya iya aiki sosai. To amma kar ya ce mu je station. Suka bada kuma su basu zauna ba lokaci.